amma da sauran kallo rana da mari zai bayyana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sunana Mahdi Shehu ɗan Najeriya haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce ma Kofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 86 insha Allah wannan ita ce fitowa ta 86 kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina a faɗaɗa masu tunaninsu a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta ce ta zo ne ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa kuma ta yi mulki bisa ga adalci amana a ihsani sanin ya kamata kuma ita ce ya zuwa yau gwamnati kaɗai a Najeriya wadda ta zo da taken cewa ita ce kaɗai gwamnatin kan faifai kowa ya gani kowa ya gane kowa ya fahimta ya zuwa yanzu in ba duk wanda ya gani ba wanda ya fahimta ba wanda ya gane lalle illahirin mutanen Katsina gaba ɗayanmu mun gani mun gane mun fahimta mun ankara mun shiga cikin taitaye mu ko muna da dama. Wannan fitowa ta 86 tana da taken ƙarairayi akan gyaran makarantu sayan kujeri da kayan aiki. Ga takaddun nan zan haska muku. Takaddun nan na ciro su ne da cikin wani report mai fiye da peji 180 wanda Mustapha Inuwa ya ruwaito a matsayin ci gaban da aka samu ta sashen ilimi a jihar Katsina ƙarƙashin gwamnatinsu. Kafin nan kuma ga saƙonni. Yau Lahadi mun samu ƙarin baƙuncin mutane. Daga ina? 'Yan ƙungiyoyi sun zo daga Bakori sun ce sun zo ne sai godiya, sun ga a sanadiyyar maganar da nai an zo ana taimaka makarantar Ramalan gyara na tashin hankali. Ramalan Model Primary School sun ce aiki dare da rana safiya da murice cikin ruwa ma aikin ake yi. Sun ce sun tabbata ba don Allah ake gyaran nan ba don dai tsokacin da mahadiyai ne sun zo ne su yi godiya kuma suna ƙara godiya. Sannan mutanen wani ƙauye sun ƙara zuwa wasu daban, mutanen Magaji Wando da Lahiyaru da Abdallawa dama can sati ɗaya da ya wuce ko biyu wasu ƙungiyoyi sun zo wasu ma sun ƙara zuwa, su ma sun zo ne sun ce maganar da aka yi ta maganar ba a ba su taki ba gaskiya ne, maganar rashin hanyoyi suka ce ba hanyoyi kwata-kwata, maganar ruwa suka ce babu ruwa, suka ce suna mamaki a ɗebi kuɗinsu a ce wai a zo a yi gyaran hanyoyi a cikin garin Katsina bayan ba su da hanya a ƙauyuka, suna mamaki a ɗebi kuɗi miliyoyi da sunan za a je na kuɗinsu na local government ɗinsu a ce wai za a je a yi gyaran hanyoyi a Katsina bayan su ba su da hanyoyi. Suka ce suna jin abin ka ba almara ana kashe biliyoyin kuɗi ana maganar ruwa su kuma ba su ga ruwa ba. Suka ce makarantun su da aka faɗa sun mutu gaskiya ne ba makarantu ba ɗakunan shan magani yara ba su da aiki sai dai zama gindin inuwa wannan icce su kuma wannan icce dare yayi kuma a tsaya ana jin wuta ga samari nan zube a ƙauye ba aikin fari ba aikin baki su abin da ya kawo su kenan kuma ga sako na faɗa. To wani irin wannan labaran da nake samu shine ba ma gwamnati daɗi ba, musamman labarai masu fitowa daga cibiyar gwamnati, musamman labarai da ke fitowa daga gidan gwamnati kishi 95 bisa ɗarin takarduna daga cikin gidan gwamnati nake samun su. A cikin wannan firgicin da tsoro sai ga shi ran 15 ga wata
na wannan watan 15 ga watan 10 2020 kun ga takardunan guda biyu su ma daga gidan gwamnati aka kama su cewa za a rantsar da dukkan ma'aikatan jihar Katsina dukkansu tun daga karamar hukuma har jiha duk wanda ke matakin albashi na 8 zai je ya rantse da alkur'ani cewa ba zai fallasa sirrin gwamnati ba shi ake ce ma oath of secrecy ga takardar nan zan haska muku ita za ku karanta ku gani wa ya sa mata hannu Abdulaziz Imam Suleiman, Director Admin Supply, Head of Civil Service Katsina, daga ofis ɗin shugaban ma'aikata na Katsina wani Abdulaziz ya sa mata hannu. Za a rantsar dukkan permanent secretaries da shugabannin cibiyoyin gwamnati gaba ɗaya. Za a rantsar dukkan daraktoci, za a rantsar da dukkan sakatarori, za a rantsar da dukkan ma'aikata waɗanda suke ƙarƙashin ofis ɗin sakataren gwamnati Mustapha Inuwa kafi gwamna kafi mataimakin gwamna ka murɗe masu wuya ka hana sakat. Sannan duk wani wanda ke harkar kuɗi all accounting officers gaba ɗayansu za su rantse da duk wani ma'aikaci wanda yake matakin albashi na 8 zuwa ƙasa duk za su rantse. Sai ka ce to ina masu matakin albashi su kuma na 7 zuwa ƙasa su kuma suna ina su ana ganin ba za su iya samun takardu ba su ba za su rantse ba ne ba kuma abin bukin mamaki ka ce dukkan ma'aikata su rantse kai ka fara yin rantsuwa da alkur'ani ku da ke sa a wannan rantsuwa wasunku dukkan kun yi rantsuwa da alkur'ani musamman wanda aka zaba an zaɓe ku bainan jama'a alƙalin jihar Katsina gaba ɗaya chief justice ya rantsar da ku cewa ba za ku yi sata ba ba za ku yi cuta ba ba za ku ci amana ba ba za ku yaudara ba ku sama da faɗi ba sai ga gwamnati 'yan tsirarin mutanen da su kai 3,000 ba suna sata suna yaudara suna cuta suna sama da faɗi suna almundahana da dukiyar mutane su sun manta da rantsuwar da suka yi rantsuwa sai ta ci ku kuma an mutane ku tilasta masa rantse wallahi tsinuwa ba za ta ci su ba duk wanda ake so rantse ku je ku rantse tsinuwa ba ta cin ku bai yiwuwa wanda ya ci amana ya yaudara kuma akan rantsuwa ya wannan yaudara ya ci amana wai ya ce maka wani ni bayan na ci amana na ci amana to kai ma ka rantse ba za ka ci amana ta ba ba za ka bayyana labari na ba wannan shirme ne wannan dakikanci ne kidahumanci ne duk wani ma'aikaci da aka ce ya rantse kuma in ya bayyana ana cuta ana cin amana ana yaudara ana ƙarya ana sama da faɗi duke mutane ba cin amana ba ne ba wannan shi ake ce ma jihadi ka tona ka fallasa in ana cuta ko ana yaudara ko ana ƙarya in ka fallasa ka tona ka haskaka lada za a baka ba amanar da ka ci wanda ya ci amanar mutane shine zai ce maka in ka ba da labari na ka ci amana ta ka rantse din kuma ka ba da labari na shi ba abin da zai faru wallahi Allah ba zai kama ka da laifin wai ka ci amana ba wace amana ka ci a ci gaba da wannan hitowar mutanen kankara faskari sabuwa federal constituency masaba ku saurara ku ji me aka ce an yi maku ku bi ba'asi an ce an yi gyaran wata makaranta mai suna Gamman Science Secondary School kankara an gyara ta akan kuɗi miliyan 300 da 770 da naira 986 da kowa 78 Gamman Science Secondary School kankara an ce an gyara muku makarantar nan akan miliyan 300 idan ka ban miliyan 300 ka ce in gyara makaranta gyarawa aka ce an yi rehabilitation wallahi zan gina maka aji na karatu 40 in sa masu kujeru kowane aji in sa masu kayan aiki naira miliyan 300 garinsu na da nisa in Allah da bincike wata rana zai nuna cewa
me aka yi wanda aka binne aka rufe ba a san mutane su sani. Sannan wai an gina sabuwar makaranta junior secondary school Kadisau, aji nawa ne aka gina ta, wai amma miliyan 101,561 da naira 463 da kuma 93. Sannan wai an gina firamare, an gina ɗakin kwanciya temporary, cewa aka yi construction of temporary structures, temporary, an yi gini temporary, kuma an sayi gadaje, an sayi katihu, an sayi generator, wai an kai a Command Science Secondary School Faskari. Command Science makaranta ce ta sojoji. Me ya haɗa jihar Katsina da gina makarantar sojoji? Command suke gina makarantunsu, amma nan an zo an ce an kashe miliyan 54,660 da naira 625 wai an gina temporary. Ni ba ta wajen an da kace za a yi temporary Command Secondary School ba, Science Secondary School, sai a wannan karan a jihar Katsina. Mutanen Faskari ku je ku duba. Sannan an ce wai an yi gyara wata makaranta Government Day Secondary School Ruwan Godiya inda SA Higher Education ya fito. An yi gyara mutanen Ruwan Godiya, an ce an gyara muku makaranta miliyan 64 da naira 84,000 da naira 977 da kuma 95. Sannan an ce wai an yi gyaran ɗakin jarabawa na ƙanƙara a kan 688 da naira 556. Sannan aka ce an yi gyaran ɗakin jarabawa kuma nan an gyara ɗakin jarabawa, nan kuma an gina ɗakin jarabawa wanda ya lalace a Mahuta, Gamman Day Secondary School Mahuta, a kan miliyan 5,229 da naira 808 da kuma 93. Sannan wai kuma an gina makaranta can an ce Command Temporary Site a Faskari, nan kuma an ce la ilaha illallah, nan kuma an ce wai an gina New Command Boys Science Secondary School a Faskari a kan miliyan 249 da naira 818 da naira 865 da kobo 62. Sannan wai a Gamman Secondary School Mahuta, wai ɗakin yin jarabawa can an yi gyaran ɗakin yin jarabawa da ya lalace a Mahuta a kan miliyan 5. Nan kuma an ce an yi gyaran ɗakin jarabawa da ya lalace a Mahuta Gamman Secondary School a kan miliyan 37. Wane ne za mu ɗauka? Miliyan 37 da 1,914 da naira 345 da kuma 60. Can an ce an yi gyaran miliyan 5 ɗakin jarabawa da ya fada a Mahuta. Nan ma an ce an yi gyaran ɗakin jarabawa da ya fada a Mahuta a kan miliyan 37. Sannan an ce an ƙara ɗakunan karatu, ba a faɗi guda nawa ba, amma a tsamiyar Jino da Zangon Fawa an gina azuzuwan karatu na miliyan 37 da 1,914 da naira 345 da kuma 60. Sannan an yi gyaran Gamman Science Secondary School Daudawa, gyara a kan miliyan 195 da naira 325 da naira 625. Saboda haka ƙanƙara Faskari sabuwa an ce an kashe makarantunku biliyan 1 da miliyan 48,969 da naira 575 da kuma 66, da inji Mustapha Inuwa. Bakori Danja Federal Constituency
an ce an gyara muku makarantar Gamman Girls Arabic Secondary School Kabomo akan miliyan 129 da naira 56,000 da naira 615 da kuma 51. Sannan Gamman Secondary School Kurami an ce an gyara muku makarantar ku akan miliyan 41 da 769 da naira 162 da kobo 11. Malumfashi Kafur Constituency an ce an gyara muku makarantar Unity Secondary School Malumfashi akan miliyan 178 da naira 994 da 994 da naira 416 da kobo 13. Sannan an ce an yi gyaran Gamman Day Secondary School 'yan Laraba miliyan 200 gyara ne miliyan 238 da 127 da naira 301 da kobo 67. Sannan an ce an yi gyaran makarantar Gamman Girls Secondary School Malumfashi akan miliyan 117,358 da naira 750 da kobo 40. Mutanen garin Malumfashi in an yi abin nan kun sani ku je ku duba, kwalliya ta biya kudin sabulu. Sannan wai an yi gyara a Gamman Science Secondary School Malumfashi akan miliyan 85 da 300. Sannan kuma wai an kai kujeri na malamai, an kai kujeri na 'yan makarantar 'yan Laraba, Gamman Unity Secondary School Malumfashi da kuma Gamman Girls Secondary School Malumfashi, wai an kai maku kujeri na miliyan 45 da 667 da naira 650. Iyayen yara 'yan makaranta na Day Secondary School 'yan Laraba, Gamman Unity Secondary School Malumfashi da Gamman Girls Secondary School Malumfashi an ce an kai muku sababbin kujeri da tebura da ku da malamanku akan miliyan 45 da ɗoriya. Sannan an yi bango katanga a Galadima Primary School Malumfashi akan miliyan 17 da 277 da naira 878 da kuma 42. Katanga Galadima Primary School Malumfashi miliyan 17 da 277. Sannan an yi sabuwar makaranta Day Secondary School a Gora 'yar Mama a kan miliyan 80. Sabuwar makaranta Day Secondary School ce ba, azuzuwa nawa ne, amma a kan miliyan 80 da 421 da naira 405 da kuma 59. Sannan kuma an sake zuwa wai an yi gwata toba, an yi gwata da kwalbati a Gamman Day Secondary School 'yan Laraba. Ita ka ce aka ce fa an yi gyaranta a kan miliyan 238 da naira 127 da naira 301 da kuma 67. Yanzu an dawo, yanzu ya aka ce ka ba da gyaran makaranta ba maganin gwata, sai aka zo wai daga baya an kashe miliyan 36 da 200 da naira 325 an yi ma makarantar 'yan Laraba Gamman Day Secondary School 'yan Laraba an yi maku gwata da kwalbati na miliyan 36. Saboda haka Malumfashi Kafur Constituency an kashe miliyan 800 da 147 da naira 700 da kobo 21 da sunan gyare-gyaren wa'annan makarantun naku, in ji Mustapha Inuwa, in ji kwamishinan ilimi Associate Professor Badamasi, da sa idan ɗan majalisar ku, da sa idan chairman ɗinku na riko na local government, da kuma sanin dukkan hakimai da magadai da masu anguwa na wannan lardin. Musawa Matazu an ce ɗan dattijo Community Secondary School Musawa an kashe ma makarantar ku gyara aka yi mata a kan miliyan 179 da 476
da naira 982 da kuma 37. Sannan kuma Government Secondary School Sabon Layi Musawa ita kuma wai an mata gyaran miliyan 169 da naira 20,000 da naira 29 da kuma 54. Sannan wai akwai wani sabon makaranta na ɗan dattijo Community Secondary School Musawa ita kuma an kashe mata miliyan 47 da 32 da naira 666 da kuma 80. Sannan wai wasu azuzuwa wani blok mai aji 3 a Gamman Gas School Musawa iska ya ɗauki wannan blok ɗin shi kaɗai wai an gyara shi akan miliyan 4 da 884 da naira 446. Sannan an yi gyaran Gamman Secondary School Matazu akan miliyan 124 da 500. Mutanen garin Matazu da mutanen garin Malumfashi da mutanen garin Musawa da duk inda aka ambata ga ƙalubale na a gare ku duba. Musawa Matazu an ce an kashe ma wa'annan makarantun naku miliyan 524 da 864 da naira 125 da kobo 25. Sannan wai an ce gaba ɗaya an sayi kujerun miliyan 489 da 736 a wa'annan federal constituencies guda 3. Bakori Danja Federal Constituency, Malumfashi Kafuru, Musawa Matazu. An ce an sai maku kujeri na nawa na miliyan 480 kusan rabin biliyan miliyan 489 da 736. Ku leka azuzuwan nan, ku leka makarantun nan, ku ga an saya, in an saya menene kamanninsu. Sannan an ce an sai kaya na yau da kullum na makaranta, instructional materials to schools, ga sunan duk an ce an saye su. Wani ma cewa aka ga kamfanin da aka ba, wani ba sunan kamfani, wani kuma aka bada shi kamar wani dodo, ba wani bayani. Amma dai ga na shimfiɗa muku feji 6 feji 7 su ne kayan da aka ce an saya na instructional materials na miliyan 681 da 448 da naira 177 da kobo 19 instructional materials. Kai daga ƙarshe ma cewa aka cikin shekara 3 gwamnatin jihar Katsina a wannan mazaɓu guda 3 ta kashe muku biliyan 8 da miliyan 211 da 616 da naira 512 da kuma 68. Me aka yi maku? An ce an gyara makarantunku, an gina muku wasu sababbi, an sai maku kujeri da tebura da ku da malamanku, an sai maku kayan instructional materials a kan biliyan 8 da miliyan 211 da 616 da naira 512 da kuma 68. Da bakin Mustapha Inuwa a matsayin shine ci gaban da aka samu a ma'aikatar ilimi, da sanin kwamishinan ilimi associate professor, da sanin SA na ilimi, da sanin wakilinku a karamar hukuma, da sanin memba ɗinku na majalisar jihar Katsina, da sanin memba ɗinku House of Reps, da sanin memba ɗinku na Senate. Duk ga nasarar da aka samu. Muna nan musun ido, mutane ku zaga, an ba ku labari, ku zaga ku guji, kuma ku bi ba'asi ku ga irin kuɗin da aka ce an narka an kashe maku don samun ilimi. Duk da haka ga makarantunku na raga-raga, asibitocinku raga-raga, hanyoyinku raga-raga, ajihunanku raga-raga,
talauci ya da baibaye ku, ba kwanciyar hankali, ba taki, ba kemikal, ba makaranta, ba asibiti, ba a ƙarƙashin gwamnatin da ta zoyi za ta yi mulki a bisa ga adalci da amana da sanin ya kamata. Lalle sanin ya kamata ya ɗauki wata ma'ana daban a wurin nan. Lalle riƙon amana ya ɗauki wata ma'ana daban-daban. Lalle cika alƙawari ya ɗauki wata ma'ana daban-daban. Daɗin gobe saurin zuwa. Wanda aka zalunta aka cuta ko bai Allah ya isa ba, Allah zai isa masa. Allah ka cece mu, Allah ka mana agaji, Allah ka kawo mana mafita, ka kubatar da mu daga hannun ƙalilan azzalumai wanda suke amfani da shugabanci suna zalunta mutane. wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yalanu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakil. amma da sauran kallo rana da mafi